Fitila TV. Fitila TV, hasken al'umma. Masha Allah, kamar kullum sunana Hafiz Ibrahim wanda aka fi sani da Westside Sarki. Kai tsaye kuna kallon mu ne daga nan Fitila TV, hasken al'umma. Fitila TV, Fitila TV, Fitila TV, Fitila TV. Fitila TV, hasken al'umma. A ranar Asabar ɗin ne 24 ga watan 4, 2021 mai girma tsohon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Ƙir da Bebeji kuma daraktan gine-gine na ƙasa wato Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa Maliya ya gwangwaje wato limamin kwanar Ɗangora Muhammad Rabi'u Liman da mota CRB. Kai tsaye bari sara ku da wakilin wanda ya ɗauko mana jawabin godiya daga bakin limamin kwanar Ɗangora wato Muhammad Rabi'u Liman. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Wannan rana ta farin ciki a gare ni a wannan rana ta Asabar 24 ga watan Afril na wannan shekara ta mai lafiya na Isa ta 2021. Gani dan uwa Abdulmumin Kofa tsohon memba na wakilin Ƙir da Bebeji ya kirawo ni da masoya ya ce zai karama mu da shan ruwa, ashe abin ba haka yake wa sani ba. Ina zuwa bayan an yi addu'o'i jawabai sai ta tukuna taron nan gaba da ka tara ba da kowa ne shi ba na yi domin Allah ne darajar Ramadana kuma domin taimaki wannan bawan Allah limamin na Juma'a Malam Rabi Muhammad Liman Kwan Ɗangora. To wannan yasa kowa ya taimako mai zai mu dawa za a bani ko masara ko gero zai bani jan kunu ko kai shayi. Kowa ya mamaki an ce za taimake ni tar jama'a. To tunanin jama'a da yawa 10,000 za a ko 20 ko 50 ko ba su ga bugiyar su liman ɗauka jikin ka ko su gani ashe an ba ka yake ba bawan Allah abu da mutum ko yana miƙewa Maliya sai shiga wata mota can Honda CRB full option central low factory easy ice ga tana ba Malam Rabi Liman kyauta ga takaddun motar ma ya bani kai ga lamba ma ya sa a yi mun gani suna ne ta lamba BBJ wannan abu da wani ba za a yi mun gaskiya sai dai godiya ga Allah. Allah ya saka masa ku ƴan uwa ba kuma gwarmaya ku taya ni godiya ga wannan bawan Allah Abdulmumin Jibrin Kofa Maliya. Ku sauran malamai ƴan uwa da tare da limamai yau karko ni wannan guri ku taya mun godiya bisa abin da Allah ya muna ba ni kadai ba duk al'umma iwa motar Rabi Liman ta jama'a ce. Wani mutane ba ta miliyoyin naira irin wannan mota CRB Jeep ai sai dai Allah ya biya shi. An saba ganin limamai hauke ko aiki a haka karama ko irin godiya nan ta lima mai ta godiya lima to yanzu abin ya bakan godiya ya kuma mota CRB wanda ka tara bawan Allah na gode maka ina godiya ga gwamnatin jihar Kano da ya taimaka wannan bawan Allah ya tafi sama ina godiya ga Baba Buhari shugaban ƙasar Najeriya da sauƙi mu da su baki ɗaya masu kallon mu da sauraron mu a sa gama duniya lafiya Allah ya muku jagora azumi ya ci karimi na magana mata fita sosai amma a hakuri da yanayi al'umma ina godiya kwarai al'umma jihar Kano kowa da ya ganni da zai samu labari na gode a taya wannan mawalan addu'a Allah ya mai sakayya ita ga darajarsa kyashar makiya Allah ya bana Najeriya mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya wannan media tamu take kokarin yada abubuwan alkhairi irin wannan Allah ya muku jagora kuma Allah ya riko hannayenku ya kiyaye ku sharrin makiya ko ya kawo ku agaji da ko ina rabbil alamin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin mariya ga gode. Wannan kenan masu kallo ku danna mana subscribe kana ku danna ƙararrar sanarwa domin sanar da ku sabon shirye-shiryen mu idan mun dora. Duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu mai suna labaran mahal wanda kuke kallon shi kai tsaye daga nan Fitila TV hasken al'umma. A madadin kafatanin ma'aikatan wannan gida namu wato wannan tasha tamu mai albarka wato Fitila TV, godiya ta musamman ga shugaban wannan tasha tamu wato Hassan Zubairu, sai wanda ya shirye shirin wato Hambali Ali Shana, sai ni da na gabatar wato Hafiz Ibrahim wanda aka fi sani da Westside Sarki. Sai an jima. Fitila TV, Fitila TV, Fitila TV, Fitila TV, Fitila TV, hasken al'umma.